Wata rana su Shehu sun haɗu a majalisa, kowa yana alfahari da irin jarumtakarsa da ya yi a lokacin ƙuruciya. Da kowa ya gama ba da labarin, sai Shehu ya miƙe zai fara ba da nasa, sai ya fara da cewa lokacin da muke samari an taɓa kawo wani doki kangararre mafaɗacin gaske wanda ko kusa da shi babu mai iya zuwa saboda hatsarinsa. Sai jaruman garinmu suka zo da niyyar su haushi, amma babu wanda ya iya matsawa ko kusa da shi, ballantana ma ya iya hawansa. Sai wani hatsabibin saurayi ya daga tsalle ya ɗare bayansa, sai kuwa dokin ya yi masa wani wawan tutsu ya jefar da shi a ƙasa. Dim dim dim. Sai wani ma ya zo ya yunkurin ya haushi, amma bai sami ikon hawansa ba. Haba, can da jarumtaka ta motsa, sai na yi sauri na damgi gashin wuyansa na daka tsalle. yana cikin wannan bayani, sai ga wanda suka yi ƙuruciya tare ya zo gurin, sai ya yi da maganar da cewa amma duk da haka ni ma ban samu ikon hawansa ba. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.